wannan shine SMC continuation entry model. Sannan kuma yanzu zan nuna muku yadda za ku rinka analysis kamar yadda nuna muku wannan time frame din za ku fara tun daga 1 month, day 1, 4 hour ku dudduba ku ga kasuwar me take kuma me ya kamata ta ci gaba da yi. A nan wayannan babban time frame din abinda muke bukata mu duba ba shine ba FOI ba entry muke so mu duba ba. Abinda muke so mu duba shine bias, wato ina ne direction din kasuwa. Misali shin uptrend ne ko downtrend ne ko kuma menene. So sai kun fara duba wannan sannan ku zo ku nemi entry model ɗinku a ƙaramin time frame. Fatan an fahimce ni. Yawa sai kun fara duba wannan sannan ku zo kuma ku yi abubuwan da na nuna muku dinnan. Sai kun fara dudduba abubuwan nan da na gaggaya muku sannan ku zo ku nemi entry point ɗinku a ƙaramin time frame wato 5 minutes a wannan strategy. Wani lokacin kuma is defend za ku iya ganin abubuwan da kuka gani a 15 minutes. To a 15 minutes ma kamar yadda muka yi wannan abubuwan kuma za ku iya yi ku fitar da duk abubuwan da kuka gani ku shiga kasuwa. Ina son goggoge abubuwan ne. So wannan shine na farko, wannan shine abin da zaka fara yi. An gane wancan kuma shi abin da na nuna muku shi zai zamto na biyu. So na farko a wannan strategy abin da kake so ka fara ganewa shine bias, wato ina ma wani direction aka dauka ko kuma kasuwar me take sincerely tun a manyan time frame me take yi. So idan kuka duba wannan 1 month ne, idan kuka duba kawai abin da kasuwar ta yi a monthly, bari mu dan janwo candlestick din mu gani. Bari mu ja time frame din. Bari mu ja candlestick din. So a day 1 din nan abin da zaka yi kawai zaka samu candlestick guda ɗaya ne ka ja shi, wanda shi zaka yi trading ɗinka. A monthly din nan kawai abin da kake nufi ka gane me aka yi kawai. Shin misali candle din ya cike ne ko kuma ya zuke? Abin da kawai kake so ka gane. Domin hakan shi zai baka misali, zai ƙara maka confirmation na bias ɗinka, wato ka san ina za a tafi. Ka ƙara samun confirmation na misali ina ake so a tafi. So misali bari mu za mu ɗau wannan time frame din. Ko da yaushe time frame din farko za ku rinka ɗauka. So dan haka mu ma za mu ɗau iya wannan time frame din, wannan wanda ya dan zuke din, a shi za mu trading din mu gaba ɗaya week din. Sannan a shi za mu dudduba abin da za mu duba. So na farko bari za mu ɗauko trend line sai mu ja samansa da kasan shi, upper wick of the candle da kuma lower wick of the candle. Nan mun ja upper wato saman candle din, sai kuma mu ƙara ɗauko ruwa mu ja lower wick of the candle wato kasan shi kamar haka. So wannan shi lower wick of the candle. So anan kaga misali for you to understand your best, kaga a wannan monthly din abinda kake so ka lura shine misali na farko tafiyar kasuwar aya take tafiya, za ga gaba ɗaya uptrend take yi kuma ta fi ƙarfi a uptrend sosai. So abinda kake so ka fahimta, sannan bacin nan ta fitar da wani week sannan ta zuke, wanda yake nuna maka duk wani week da aka fitar fa dole sai an zo an cike shi a wannan kasuwar. So dan haka wannan week din da aka cike dole sai kasuwa ta yi sama. To kaga wanda yake ƙara nuna maka cewa so dole fa za a ƙara komawa sama a cike wannan week din, saboda babu wani week da za a ɗauko shi a ce ba a cike shi ba. Misali idan ka duba a baya wannan monthly week din sai da aka samu candle din da suka koma suka cike shi. So dan haka kowane week duk wani week da kuka gani to yawanci in dai misali direction din da ake tafiya uptrend ne, to dole sai an zo an cike wannan week din, an cike wannan sandan nan, an cike wannan wuyan nan da ya rage. So a nan gurin yanzu kun ga misali mun san muna so a cike mana wannan bias din, to kun ga monthly mun san direction din it is uptrend based on wannan already, based on wannan tafiyar da aka yi to uptrend. Sannan kuma duba da wannan week din to ya ƙara ba mu confirmation a monthly uptrend za a tafi. To sai kuma ka dawo day 1, sai ka dawo day 1 abin da kake so kawai ka duba shine misali zaka ƙara duba yanayin tafiyar kasuwar sincerely, sai ka dan gyara chart ɗinka domin ka ga tafiyar ta yadda ya dace. So a nan misali confirmation din da muke so mu ƙara duba na tafiya uptrend ne. Na farko idan kuka duba a day 1 me muka samu, kowane time frame zaka ga abin da ka samu daban yake. Abin da muka samu a wannan time frame din shine nan gurin akwai block. Menene block? Misali kamar dan retracement da aka yi, kamar idan ka duba za ku ga, idan ka duba da kyau za ku ga an yi retracement ne a gurin. Kamar misali idan ka duba za ku ga kasuwa da ta yi ƙasa haka sai ta rufe haka. To duk wani retracement yawanci da aka yi yana fitar da order block da kuma fair value gap. To a cikin nan gurin me order block dina, last candle da ya dau liquidity, kun ga ina ga aisin wannan green din ne, to bari dan ja shi haka. I'm sorry. Yau kun ga na ja shi. So sai kuma ina fair value gap din shi. Misali kun ga institutional filling candle, to dan haka ga fair value gap wannan dogon candle din. To kun ga misali bari ja shi as my fair value gap. Wannan gap din bari ja shi haka. So kun ga wannan shine fair value gap dina. Idan ka duba za ku ga price ya zo ya mitigating, ya cike fair value gap. To at day 1 ma kun ga mun samu confirmation, in har da mun aka dauki order block, liquidity na order block ana komawa uptrend. To kun ga wannan ya ƙara bani confirmation din cewa fa gold abinda wannan ya ƙara bani confirmation cewa gold abinda za ta fi shine fa uptrend, tunda misali ya zo ya mitigating daily FVG wato daily fair value gap. So kun ga a wannan time frame din na day 1 abinda kawai na nema kenan. So abu na gaba kuma sai in koma 4 hour domin tabbatar da wannan confirmation din. Yanzu na koma 4 hour. A 4 hour ma kawai misali zan duba yanayin tafiyar kasuwar. Afwan sorry bari dan goggoge wannan abubuwan.
for you to be better understand. Yawa, kun ga misali a nan ma awa ya nuna min cewa ga wani breaker nan wanda aka zo aka dauke shi, wannan liquidity da ke kan point din nan idan ka duba za ku ga an zo an dauke shi, to wannan yake ƙara tabbatar mana da confirmation din tafiya long. So yanzu kuma bias din na zai koma kawai iyakan nan gurin ne. Yanzu nan gurin din na gama samun abin da nake so in samu. Yanzu iyakan nan gurin. To kun ga nan gurin a 15 minutes din nan anan ne mai entry model dina. Anan entry na ya kasance. So bari sai dan buɗa shi haka kuma. Kun ga kenan which means kowane time frame akwai color confirmation din da zaka nema. So a wannan time frame din kuma misali sai ya tabbatar min da cewa har misali an fara tafiya. Da aka zo aka yi mitigating wannan block din gashi nan kasuwar I think ta fitar da market structure shifts ina ga. So a daidai nan gurin 15 minutes na ƙara tabbatar da it is a uptrend, za a yi tafiya uptrend. Sannan kuma a 15 minutes a 4 hour din ga kuma daga sama zaka nemi magnetic, wato wani abu wanda kake tunanin zai iya janyo kasuwar zuwa sama shine magnetic. Me ne muke expecting anan zai janyo kasuwar zuwa uptrend? Na farko ga wani FVG ne a nan gurin. Wannan fair value gap din ta 4 hour tabbas za ta iya yin magnetic din kasuwar ta janyo ta zuwa sama, dan haka ita ma to bari in ja ta kamar haka. So idan muka ja ta kamar haka, so yanzu abin da ya rage mana a nan gurin ne zamu dawo 1 hour mu ƙara yin cikin abin da muke cikin, sannan kuma mu dawo. So bari mu yi cikin abin da muke cikin a 1 hour. So a 1 hour man gashi nan inda muke makin akwai breaker block, sannan it is a valid block. So sannan kuma and then sai daga ƙasa nan kuma wannan 15 minute ne inda muka dan dudduba abubuwan nan confirmation na 5 minute entry din nan. So abin da nake so a gane wannan analysis wannan entry model din, continuation set of entry model din nan da muka yi a 5 minute. So shi sai daga ƙarshe za a ji animation. Wannan abubuwan shine na farko. So wannan kenan wannan abubuwan shine na farkon da zaka rinka dubawa domin yin analysis naka. So inda zaka rinka bin wannan strategy to ina mai tabbatar maka Allah da zaka samu abin da kake bukata. Kun ga a 1 minute kawai ne, 15 minute kawai abin da nake son ƙara confirmation shine entry na. Ya aka yanzu misali wannan abin zan duba akwai abin da muke kira abin da muke nufi da mitigating shine misali block, irin wannan block din misali irin nan gurin da aka zo aka cike mai aka dauki misali breaker block din da ke gurin, ko kuma misali aka cike order block din da ke gurin, to shine mitigating. To kun ga misali a nan gurin ga wata breaker block na an dauke ta an yi inducement din nan gurin. Kowane time frame abin da nake so nuna muku shine akwai kala confirmation din da zaka samu. So kun ga nan misali me muka samu, an samu inducement na level din kawai shine, sannan kuma nan gurin ba wani FVG da aka yi mitigating, amma kuma akwai breaker block wanda aka dauke ta. Idan ka duba ina breaker block din nan, wannan breaker block din an dauke ta gashi nan a nan gurin misali in kuka duba an samu break of structure karama ta 1 hour. To nan muka duba 15 ne zamu ga babbace. So wannan ya tabbatar mana nan gurin wannan point din fa an yi mitigating din shi already sincerely. So wato an cika gurin zamu dawo 45 minutes domin ƙara tabbatar da confirmation namu. Kamar as you can see abinda aka dauka gurin an dauki inducement na level din, sannan kuma an dauki wannan block din, wannan break of structure dake nan level din wadda take wannan level ne, don ka duba za ku ga an dauke ta. Yawa to kun ga gurin shi ƙara tabbatar min da a 45 minutes da is already mitigated. So still dai ina bincike akan nan gurin a 45 minutes domin tabbatar cewa kasuwa idan muka sai ta limit tunda entry mu idan ka duba anan muka neme shi anan muka neme shi a 15 minutes, duk da zan ƙara dawo muku da shi a cikin bidiyon. Anan muka neme entry mu. So kun ga dai already na ƙara tabbatar da na mitigating ne. So ba wani abu da zai sa misali a zo a inducement namu, wato mu nemi entry anan a zo a fasa a dauki nan. To shi yasa duba mitigating point yana da muhimmanci. Saura 30 minutes domin mu ƙara tabbatarwa cewa point din da zamu nemi interest akan block din da zamu nemi interest akan shi ba mu da haufi akan sa. So kun ga anan ma ya ƙara tabbatar mana babu wani balance da ba a ciki ba, sannan duk liquidity da ake buƙatar a dauka an dauke shi. So babu buƙatar kasuwa ta dawo nan zone din, babu buƙata tunda already ko ina an yi mitigating nashi a 30 minutes, saura 15 minutes. So a 15 minutes idan kuka duba za ku ga ko ina mitigate yake, ko ina babu wani balance. So kun gani, so yanzu ina zan yi focusing akai nan gurin. I'm sorry. So inda zan yi focusing akai shine nan zone din. Anan zan nemi entry na a 5 minutes. So anan zan nemi entry na a 5 minutes. A 15 minutes me na samu? Na samu na farko na samu misali inducement inda nake so a yi inducement. Wato block din da bai zama confirmation ba, block din da bai zama mitigated ba, wato ba a je an yi mitigating din liquidity gurin ba, to dole shi zai zamto inducement dina inda nake tunanin kasuwa dole za ta dawo ta cire gurin. So kun ga nan shine first inducement dina, nan gurin second inducement dina a 15 minutes. Shi inducement shine misali kamar yadda na muku magana breaker block wacce bata mitigating order fair value gaba ko kuma order block, to ita takan zamto maka confirmation inda zaka nemi entry ka. To kun ga kenan nan gurin
ya zanto akwai balance a gurin. So yanzu ku biyo ni ga 50 zamu koma 15 minutes domin mu nemi entry din mu. So in har ka bi wannan strategy ka gama. Yau ka manta muna magana ne akan 5 minutes entry model confirmation. So misali ka samu break of structure naka, ina order block naka, sai ka ja kuma order block naka. Me order block? Order block shine last candle da ya sweep liquidity dinka. Wato anan gurin wanne ne last candle da ya sweep liquidity anan point din, to bari mu dan ƙara buɗe chart din domin mu ga wani last candle ne ya sweep liquidity da ke point din. Idan kuka duba da kyau za ku ga wannan green candle din shine last candle da ya sweep na liquidity point din. So ka samu abin da ake kira da order block ɗinka. So sai ka ja shi. Idan ka ja shi kuma sai ka nemi kuma market structure shift. Me market structure shift? Misali lokacin da aka samu wannan break of structure kaso ta juya haka. Bari mu rinka da rubutawa. Anan mun ci an samu break of structure wanda muke mai abbreviation da boss. Gashi nan mun rubuta ko? Yawa mun rubuta. So a lokacin da aka samu wannan kuma order block ko shi ma bari mu rubuta shi. OB. So kun ga mun rubuta OB din mu. So sai kuma me? Sai kuma market structure shift, shi kuma muna mai abbreviation da MSS wato market structure shift. So menene market structure shift? Misali a lokacin da aka samu misali break of structure, kasuwa aka samu break of structure sannan kuma aka samu wannan order block din, to sai kasuwa da aka samu order block din sai ta juya, sai ta zo ta rufe. Ko kuka gani misali da ta juya daga daidai nan gurin da ta juya sai kasuwa ta zo ta rufe gurin ta yi sadanyi sama da shi. To wannan which means kenan ta canza character. Wannan canza character shi muke kira da market structure shift. Wannan simple SMC continuation setup and entry model ake kiran wannan strategy. So kun ga misali an samu market structure shift. Da aka samu market structure shift, so still a wannan abin kana jiran misali abubuwa yanzu kuma guda biyu. Na farko kana jiran ka fitar da inducement. So menene inducement? Misali breaker block wacce take invalid. Misali a nan gurin da aka samu market structure shift din sai ka so ta gaba. Da ta gaba sai ta fitar da wannan dogon candle din. Shi wannan dogon candle din abin da muke kiransa da me? Muna kira shi da fair value gap. Wato wani point of correction wanda dole sai kasuwa ta zo ta shiga gurin. To kun ga shine first abin da ya kamata ku fara dubawa akan POI wato point of interest. So dole yana ɗaya daga cikin shi ma POI. So wannan kuma misali breakout din nan da aka samu wannan juyawar da kasuwa ta haka. Ai in kuka duba bata zo ta cike order block din full ba, to dan haka ta zama invalid, dan haka ya zama inducement. Dan haka kana sa ran waɗanda liquidity su yake nan gurin za a zo a cire liquidity nan nasu. Idan aka cire wannan liquidity nasu sai kasuwa ta zo ta yi filling wannan FVG din, wannan gap din. Idan ta yi filling wannan gap din sannan kasuwa and then ta dauki direction. So idan kuka duba a nan gurin, za ku ga kasuwa bata zo ta cike wannan FVG ba. Sai ta me? Sai kawai ta dan dauka sai ta juya. Da ta dan juya ita ma din still sai ta ƙara fitar da wata FVG din. So dan haka dukkan nan gurin ya zamto da nan din da nan da kuke gani di ya zamto inducement. So dan haka zaka nemi entry ɗinka ne a guri guda uku. Na farko zaka nema a 50% din FBG din nan, wato daidai nan gurin. Tsakiyar FBG din zaka seta, kaga wasu lambobi ne a gurin. Tsakiyar FBG din sai ka seta, kaga wasu lambobi ne a gurin, sai ka nemi entry ka a gurin. Kun ga na farko inda ake neman entry kenan. Na biyu kuma zaka iya nema akan sideway range of liquidity, wato wannan cukucukun da ke gurin shi ma zaka iya neman entry ka. Yadda zaka kai entry zaka danna gurin. Kamar misali kamar ni da na danna gurin. Kun ga iro na ya nuna min entry point din wannan sideway range din, in kuka duba za ku ga shine 4058.103. To kun ga shine nan ma entry point dina ne. Sannan kuma wannan tsakiyar FVG din nan shi ma idan kuka duba shine 4068.929. To nan kun ga shi ma entry point dina. Sannan kuma za ku iya nema akan order block, amma yawanci majority kuka nema akan order block yawanci ana missing entry. Ba lalle price din ya zo ya dau order block din ba. So yanzu abin da ya rage mana shine zamu seta long position. Yadda zaka seta long position, misali kaga mun dauko long position din mu. So ni ina so tunda bana so ne missing entry, ina so misali na seta shi a 50% din FBG, sai yanzu in danna kamar haka. Stop loss din kuma sai in kai shi can kasan order block. Kun ga misali which means koda a ce misali kasuwa ta zo ta ciki ta dauke ni anan, ko kuma misali ta zo ta dau wannan sideway range din, ko kuma misali ta dau FBG, still dai ina ciki. So in yaso kuma entry target dina daman already yana da yawa. Bari in dawo 1 hour time frame mu gani. Sorry, 1 hour is much. A 15 minute din ma, a 5 minute din ma still. And then bari in dan tsoke chat din. Sai in ce entry model ina so 1:2 or 1:3. Abinda ake kira da reward ratio kenan. 1:2 or 1:3. Misali lokacin da kai riskin misali dala 10, to zanto kana neman dala 20, to kaga kana neman 1:2. Kaga an ninka abinda kake riski sau biyu kenan. So kar ka taba neman 1:1. Misali kana neman dala 10 kuma kana riskin dala 10, to dan haka ba za ka taba zama profitable trader ba. A duk lokacin da misali late azum kake neman dala kai riskin dala 10, to zanto kana neman dala 20 ko dala 30. Ko ma wani lokacin yakan fiye da haka, ya danganta dai da misali irin yadda kake son target ɗinka kasance. To kun ga misali ni a maimakon na shiga a kasuwan nan, kasuwar a daidai nan, sai da na jira, sai dai based on entry model dina sai na jira kasuwa ta sauko, ta zo ta dauke ni a daidai abubuwan nan da na muku bayani, sannan a cigaba da tafiya. So wannan shine entry SMC continuation entry model. Sannan kuma yanzu zan nuna muku yadda za ku rinka analysis, kamar yadda nuna muku wannan time frame din, za ku fara tun daga 1 month, day 1, 4 hour, ku dudduba ku ga kasuwar me take kuma me ya kamata ta cigaba da yi.